Ko shakka babu sildenafil magani ne mai matuƙar muhimmanci, amma duk da muhimmancinsa kamar kowane magani, sildenafil na da side effects. Za mu lissafo waɗansu daga cikin side effects ɗin da wannan magani ka iya janyowa. Bayan shan maganin, mutane da dama sun yi ƙorafin jin side effect kamar ciwon kai, tashin zuciya, amai, gudawa, haɓo, ƙwarnafi, jin zafi ko raɗaɗi a fuska, jin dayi ko tsira a ƙafa ko hannu, ciwon baya ko ciwon ƙafa ko hannu, coshewan hanci, sauyi akan yadda mutum yake gani, misali kasa bambancewa tsakanin shuɗi da tsanwa. Ba iya waɗannan kaɗai ba, sildenafil na iya janyo ma allergic reaction. Wannan na iya bayyana da alamomi da dama kamar kumburin fuska, baki, laɓɓa, harshe ko maƙoshi, yin numfashi da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Da wannan muka zo matakan da ya kamata ka ɗauka domin kare kanka daga illoli dalilin shan maganin. Bayan shan sildenafil, idan ka fuskanci ɗaya daga cikin alamomin allergic reaction da muka bayyana a baya, ka dakata shan maganin sannan ka je ka ga likita. Sildenafil na cin karo da magunguna da dama, misali magunguna rukunin nitrates, ma'ana nau'ikan magunguna da ake amfani da su wajen maganin ciwon ƙirji dalilin wani matsala ga zuciya, kamar irin su nitroglycerin. Shan waɗannan magunguna a tare na iya janyowa blood pressure ɗinka ya yi ƙasa da adadin da ya kamata. Dalilin haka, ka sanar da likitanka dukkan waɗansu magunguna da kake amfani da su. Idan kana fama da waɗansu larurori kamar ciwon hanta, ciwon zuciya ko ciwon ƙoda, ko kuma ka yi fama da wata matsananciyar gudawa, ka sanar da likitanka kafin shan wannan magani. Sildenafil na iya janyo priapism. Bayan yin amfani da maganin ka ga ya ɗau tsawon lokaci ba tare da samun sauyi ka koma yanda kake ba, ka yi ƙoƙari ka tunkari likita domin samun mafita. Kin yin hakan na iya janyowa gabanka ya lalace baki ɗaya. Ina fata zuwa yanzu ka koyi wani abu da wannan bidiyo. Domin ci gaba da koyon ilimin lafiya, ga wani bidiyon.